Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan wannan tasha, to ku danna subscribe domin samun duk videos da aka dora. Sannan kuma ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku duk abubuwan da aka dora a sanar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ku, dan Allah ina roƙonku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararra. Idan bidiyon ya burge ku, dan Allah ku danna alamar like, sannan ku danna ku yi sharing zuwa YouTube da Facebook da kuma sauransu, saboda wa'insu su amfani da wannan bidiyon. Wannan bidiyon namu na yau zai nuna muku yadda za ku yi downloading videos zuwa memory card ɗinku, amma yana kan YouTube idan kan wayar ku ya cika. To wannan ne farkon bidiyon. Da farko idan ka shigo farkon YouTube ɗinka, za ka danna icon ɗin channel ɗinka. Kun gani mun danna, zai nuna muku sunan channel ɗinku, YouTube channel, YouTube Studio, Get YouTube Premium, Purchase and Membership, Switch account, turn on incognito, your data in YouTube. Sai ku danna settings. Idan kuka shigo settings, zai nuna muku abubuwa da yawa kamar general, autoplay, downloads, watch on TV, history and privacy, purchases and membership, billing and payments, notification, connected apps, live chat, captions, accessibility and about. Sai ku danna downloads. Idan ku danna downloads, shi ma ya nuna muku download quality, sai download over Wi-Fi only, recommended download, use SD card. Use SD card zan yi amfani da shi. Kun gani shi a kashe yake, kun gani a kasan shi an rubuta download videos to the SD card. Sai ku kunna shi. Da kun kunna shi, da kun danna, da kun zo video, idan za ku kalli video, bari mu searching din wani channel, misali Saratu Dasa TV. Idan kuka shiga kun ga icon ɗinta, sai mu danna. Kai an mamaki, kun ga ta ɗora video a biyu da suka wuce. Sai mu danna wannan bidiyon. Idan muka danna wannan bidiyon, kun ga wannan inda aka rubuta like, share, download and save. Sai ku danna download. Kun gani yana juyawa. To in dai yayi downloading, zai nuna muku alamar good, zai nuna muku mark, alamar ya riga yayi. Dan Allah ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda zarar mun ɗora bidiyo ku samu sanarwa nan da nan. Mun gode.